Assalamu alaikum al'ummar musulmi maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan lokacin, sannan kuma a cikin wannan watan mai falala, watan Ramadan Karim. To Allah ba mu ladan yin shi, Allah ba mu ladan ibadunmu gaba ɗaya. Sannan kuma ina faɗakarwa akan akwai sabon fina-finai da za mu fitar da shi a cikin wannan lokacin, zuwa ranar Juma'a za mu fara fitar da shi. To mun fitar da shi, muna son al'umma ku riga kun sani, yau gare mu gobe ga ɗan uwanmu, yau gare ka gobe gare ni, haka dama rayuwa yake, sai ana yi ana haƙuri da juna, kar a saɓa ma juna, a zauna lafiya. Kina ji na, kai ma kana ji na, kana kallo na ko? Yawwa, ka danna min subscribe, ka min liking, a can za mu haɗe. Yawwa, na gode.